A tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A binciki gwamnoni. Batun ayyukan Buhari mazan bawa. A tambayi Da gwamnoni. kokarin da ya yi wajen noma. A binciki Gabanin gwamnoni. kulam da ya ba su da dama. A tambayi Kuma ya gwamnoni. daga da bin abu da shi ma. A binciki Wasu sun gwamnoni. rike kudin wasu sun su. A tambayi Wasu sun gwamnoni. yi sirfiya fatinsu kuma. A binciki Fita wajen gwamnoni. gaririya da kudin kurma. A tambayi Sai kai gwamnoni. batu su ce maka sun girma. A binciki gwamnoni. Immunity ya ba su bakar dama. A tambayi Damina da gwamnoni. gobe saurin ta taho. Kai! A binciki Ya gwamnoni. ya yi halin girma. A tambayi gwamnoni. Duk wanda zan yi akwai dama. A binciki Ya gwamnoni. taimaka ma hauni da ma dama. A tambayi gwamnoni. Rijiya ta ba da ruwan hanya. A binciki Kuga ta gwamnoni. karkatar kujiyan nema. A tambayi gwamnoni. Bayanin wasu ayyukan na baba mazan fama. Da sanya ji wasu ayyukan ya binciki gwamnoni. To a tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A fannin wasu ayyukan na baba mazan fama. Da sanya ji wasu ayyukan ya tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A fannin wasu ayyukan na baba mazan fama. Mai sanya ji wasu ayyukan ya tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A fannin wasu ayyukan Buhari mazan fama. Mai sanya ji wasu ayyukan ya tambayi gwamnoni. Tun da labarin ƙauyuka ake da cikin birni. Ina so wasu ayyukan ku tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Da kudin ga na fara kulau Buhari ya nan nemo. Ya danka musu dan kasar ta rungumi zanzeni. Suna da bayanoni. Da akwai bil awar kudi Buhari ya nan nemo. Ya ce kar a ki karkara a raya cikin birni. A tambayi gwamnoni. Ga kudin noman alkama Buhari ya bayar ya ce biyo noman damuna mu kara da na rani. A tambayi Noma na gwamnoni. auduga a yi har rani. A tambayi Ya ce mu gwamnoni. noma shinkafa har ni. A tambayi Da gwamnoni. tumatiri ya kau da zaman rani. A tambayi Masara gwamnoni. gari da dawa ku biyo ni. A tambayi gwamnoni. Ko ta birnin noma janar abin da ya yi ya kula da galke talaka. A tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A fannin wasu ayyukan na baba mazan fama. Mai sanya ji wasu ayyukan ya tambayi gwamnoni. Ga batu na ciyarwa Buhari 'yan makaranta ma. Duk wanda
tambayi gwamnoni. An gina da mutum ana ta raya gurin noma. Batun wannan ayyukan ku tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Da gyaran dam a ƙara raya gurin noma. Kan wannan ayyukan ku tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. Akwai dam da aka yi Kano Jigawa ya bullo can domin kyautata ayyukan ku tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Manoma ku yi bincike ku gane fari ko ja idan za ku yi tambaya ku tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Dan suna da bayanoni A tambayi ko a gwamnoni. bangaren noman rani. A tambayi Da gwamnoni. damina ana gwada zance, A tambayi bazara gwamnoni. tana cikin yanayin rauni. A tambayi gwamnoni. Buhari yana kokari akan barayin noma da gudu ba hauki. A tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. A fannin wasu ayyukan na baba mazan fama. Mai sanya ji wasu ayyukan ya tambayi gwamnoni. Watan sura a kan shi an yi bikin noma. Buhari ya kawo shirin ku tambayi gwamnoni. A tambayi gwamnoni. Ana yin madara da mai da shi wannan wake ku tarbe ni da tafiyar ku tambayi gwamnoni. Suna da bayanoni. Noman masara Buhari ya bunkasa shi duk wanda
da bayanan